wato idan ana maganar sha'awa ku daina cewa maza suna da sha'awa sosai. Bari in baku labarin wata yarinya da sha'awa ne yasa ta kashe gayanta, aka tura ta gidan yari na tsawon shekaru 40 wanda kuma fiskanta kori mouse babu. Suna wannan yarinyar Didi Floyd. So Didi Floyd ranar ta tashi tana jin sha'awa sosai, ko in ce da daddare ne. Sai ta kira gayanta, gayan ba wai saurayinta bane ba do, irin wanda suka saba wannan abun ne. Sai take ce mata yau fa tana bukata ya za a yi. Sai ke ce mata shi kuma gaskiya yau baya wannan mood din. Baka wannan mood din me faru bancin yau da nake neman to da kai to din ina dama sun saba yin wannan abu shekara da shekaru. Tana jin kamar she is entitled to wannan abu duk lokacin da ta so kawai ta je kun gane ta haukan shi da wasu abubuwa. So yake ce mata shi fa yau baya mood. Take cewa in dai har baka mood to dole dai zama kenan akwai wata yarinya a ɗakin ka. Sai yake ce mata kwarai kuwa akwai wata yarinya tun da kin damu ki sani. To ta ce mar yanzu ya za a yi, ita fa yau dole tana bukata kuma sannan shi din da shi take so. Sai ke cewa sai dai idan da ki zo mu yi threesome, wanda bai san threesome ba kuma ban san yadda zan kwatanta mai ba. Idan dai har haka da ki iya zuwa mai threesome shi ko yace to shi ya yarda saboda bare iya koran wannan asalin girlfriend nashi ba. Sai da ke cewa to shikenan ba matsala in dai threesome ne normal ne a bari ta zo. Wanda bai san threesome ba kamar yadda na faɗa muku to ban san yadda dan ba da explanation ba. Da ta zo zuwan ta ɗakin tana fara gaisawa da wannan gayan kawai ta je ta fara jan kayan babe nashi tana son ta cire mata kaya. Ha sai da ke cewa excuse me sister me yake faruwa, bai faɗa miki ba ki cire kayanki. In cire kayana me ya faru don cire kayana, like all of a sudden kawai ki shigo ɗaki ki ce na cire kayana da wasu abubuwa. Sai da ke cewa threesome za mu yi, ta ce ita ba rayu wannan abin da ita ba dai yanzu ba, kawai da ki zo ban san ki ba ki san ni ba kawai sai ki zo ki ce da mu threesome da ke. Like kun gane ne, the thing is crazy man. Sai da ke cewa ita ba za ta yadda ba, kawai yarinyar ta fara pulling na kayanta da karfi tana son ta cire. Sai take cewa kai ki tsaya, gayan da ya kala abun ya fara escalating sai fara kamin na wannan Didi Floyd sai fara kamin nata wannan ta babe din kenan na daban, sai fara kamin nata down. Ki haƙuri waye da ta samu ta sako sai ita asalin babe nashi sai take cewa ita ba za ta iya wannan abu ba saboda haka ta tafi, dukan su biyu ba su da hankali. Kai kuma damu yi wannan maganar da kai gobe ta gaya mai saboda wannan conversation is not over. Sai ta fita ta tafi. Bari skipping na wannan part din. The next day neighbors sun zo sun taba shi baya responding, sai aka kira ƴan uwan shi da wasu abubuwa da suka shiga sai aka kalla jini all over the place. Kun gane irin jini ya bata gurin gaba daya. To jini ya bata gurin me faru aka samu daga a cikin zuciyar shi an caka mara kuka. Sai aka ce to neighbors shin kun kalla wani abu suspicious ne jiya da dare? Sai suka ce to ba wani suspicious abu amma dai beben shi ta zo. Okay, beben shi ta zo ina take, aka bada whereabout nata, aka je aka kama ta. Me yasa ce kashe shi? Ya aka yi incident in ya faru bancin tare da shigo kwana. Zai ya ce a'a ba tare da shi so kwana ba kuma ya mutu. To in dai har ya mutu ta san wanda zai iya kashe shi. Ba na manta faɗa muku wani part ba, lokacin da take kokarin cire mata kayan ta yi mata video ki bar ni wayawa ta yi video. Zai ya cewa to ina da evidence din da zai iya sawa maybe wannan yarinyar ita ta kashe shi saboda yarinyar can bata da hankali, daga zuwan ta kokarin cire mu kaya shine ma abin da ya fi sa ta ne tafi. Take cewa wata yarinya ne Didi Floyd. Aka ja kama Didi Floyd take cewa me yasa ke kashe wannan gayan, waye ya mutu mani ga dead irin bata sani ba dinnan. Mata wata yan iska mutane ne. Sai aka ce ki bayani kawai. Aka je aka dauki DNA ta aka gwada da DNA yayi matching DNA da ke jikin wannan wukan, yayi matching na DNA da ke jikin wannan tissue paper da aka kokarin goge jini a jikin floor din da shi. Sai ke ce mata yanzu zaki bayani ko kuma ba zaki ba. Sai ke ce okay fine, za ta yi bayani. Ita ta zo kwanjina damunta, shi ya ce ta zo za su yi threesome. Bancin sai da ta dawo kuma sannan yake ce mata wai akan cewa wai ba za su yi ba, kuma bancin wannan yarinyar da yake cewa saboda ita ne bancin ta tafi shi ta yi kokarin dole sai ta sa shi dole yayi, wato tana so ta yi raping nashi kenan. To in the process of that raping nashi ta dauko kai tana so ta tsoratar shi, haka yasa ta cika mar wuka. Saboda haka yanzu komai ya riga da ya faru, ya za a yi? Ya magana ya za a yi kamar bai tashi ba, prison zaki tafi. Aka tura ta prison da tsawon shekaru 40. Kunji daga Konjiwo ta tafi prison na tsawon shekara 40. Saboda haka idan ana magana wai maza suna da kwanji da wasu abubuwa ku daina sa maza a lissafi. Mata idan nasu ya tashi babu hankali a ciki gaba daya, saboda mata emotion na mata ne ma gaba daya babu hankali gaba daya a ciki.